Kana bacci sai san ba. Shi kuma mai gida, ina zai je kuma ke wannan gudun haka? Allah ya sauke. Amma wani ne da gida. Kai za ka raina hankali. Allah dan annabi. Za ka raina hankali. A ba ya haka ba an mana misali. Kai dan Allah dan annabi. Yawo malam. Yawo malam. Wannan gaya dan Allah ba kwanaki ko kai Ka ce cikan dan Allah. Dan Allah ka ce cikan. Kaga tun da lokacin da kai mana tsakani da shi. Me zai sa to ina kwance a bacci. Mu ba ya ki fito a siffar sa fito mu a siffar kare zo yana da jikina. Wallahi ba ni bane. Su fa ba su da kunya ba ni bane. Ba ni bane. Ka san me kamata ke mana? Ka same ka kakkauda masara kamar su 11. What? Dan da kini. Dan uwarsa. Ina so ma ka sane wallahi matarsa nake son aure wallahi. Amma yanzu ma tunda ka bi wallahi bare shiga gidansa mata take. Ka ɗaya zan mata a gidan nan yau.